Isa baban gaye mana ayya karka yadda kare na dan dako da nema yake hali da sammako babu wanda ya zarta taimako kai ma zan je ka binciko ko wata ran kayi taimako da na yi roko gwara ne da ko ai sa'a ta fi sammako in ba ka so ka kammako ya karata ya kanka kaji ko masu kuɗi ku daina mammako da ku ko masu taimako dukiya aka ba ku riko Allah ne ya ba ku kunjiko kun san za a tambaye ku ko yadda kuka yi da su fa kunjiko sarki Allah ya taimako masu kuɗi na ta shan wuya masu shi na ta shan wuya rayuwa tilo guda ɗaya ta rasa babu ko ɗaya ɗan turaru she halin tsiya sun saka kowa cikin wuya tsinannu ko su tausaya sun manta wutar la'awuya in ba yafiya su an taya